Mawaƙi Nura M Inuwa a wani saƙonsa da ya wallafa a shafinsa na Instagram. Saƙon ya bayyana cewa soyayyar da ke tsakaninsu da Adam A Zango daban ce da ta sauran jaruman Kannywood ko kuma mawaƙan ita ƙungiyar Kannywood ɗin. Nura M Inuwa dai ya wallafa wani hotonsu da jarumi Adam A Zango bayan sun halarci wani taron da furodusa Abubakar Bashir Mai Shadda ya jagoranta. Nura M Inuwan a cikin saƙon nasa ya bayyana cewa suna jimawa ba su haɗu da Adam A Zango ba, sai dai duk lokacin da suka haɗu soyayyar da ke tsakaninsu tana bayyana kuma ba ta siyasa ba ce. Nura M Inuwan ya wallafa hotonsa da na jarumi Adam A Zango a shafinsa na Instagram, sannan a ƙasan hoton ya rubuta cewa ko da mun daɗe ba mu haɗu ba, da zarar mun haɗu annuri ke cika fuskokinmu. Wannan shi ke daɗa tabbatar da ƙaunar da ke tsakaninmu ba irin ta sayarwa ba ce. Saƙon Nura M Inuwan dai yana bayyana cewa akwai wata alaƙa da ke tsakaninsa da Adam A Zango wanda za a iya cewa ba ta shafi alaƙa ta neman kuɗi ko kuma wani abu ba. Kuma idan aka yi duba da shekaru da suka gabata, tarayyarsa da Adam A Zango ɗin za a iya cewa bai taɓa wata tarayya da wani jarumi ko kuma mawaƙi da ya kai Adam A Zango a cikin masana'antar Kannywood ba. Jarumi Adam A Zango ɗin dai yana cikin mutanen da suka yi wa Nura M Inuwa rana a ƙungiyar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Kuma alamu ya nuna cewa Nura M Inuwa bai manta da halittar da Adam A Zango ɗin ya masa ba. Nura M Inuwan ne ya taso ne kusan duk waƙoƙin da ya yi a lokacin farkon fitowarsa Adam A Zango ne yawanci yake hawa. Wannan dalilin yasa suka shaku, kuma Adam A Zango ɗin ya ba wa Nura M Inuwa waƙoƙi wanda ba za su irgu ba. Kuma wannan ne dalilin da yasa Adam A Zango ɗin da Nura M Inuwa suka zama kamar abokai ko kuma a ce yaro da mai gidansa.